ki sa a ranki yau ita ce rana ta farko kuma ita ce rana ta ƙarshe da za ki yi ƙorafin rashin zuwa na gidanku. Ina so ki cire duk wata damuwa da kike a kaina. In dai zuwa na shine farin cikin naki, to tabbas zan kafa wannan tarihi a gare ki. Zan saki farin ciki da baki taɓa yin sa ba a duniya. Amma ina neman wata alfarma a wurinki kafin ki tafi. Ina so ki cire duk wata damuwa da kike a kaina. Sannan ki kasance cikin farin ciki har ya zuwa ƙarshen rayuwar da zan baki. Zan kasance mai saki farin ciki. Iya iyawata ba za ki sake yin ƙorafi a kaina ba. Sannan ina so ki saki fuskarki kar ki tafi cikin rashin nishaɗi. Dan Allah ki kalle ni ki min dariya ko zuciyata za ta gamsu da karɓuwar da kika yi mu. Okay? Bye bye. Bye bye.